baya musulmai masu kishin musulunci na ƙasa ta Najeriya. Zan yi bayani ne dangane da abin da yake faruwa na wannan kafira la'ananniya da aka kashe a Sokoto, wanda ya jawo wasu suna cece kuce suna cewa wai an ɗau doka a hannu. Duk wanda aka taɓa annabi, a ajiye maganan aƙida, ba maganan aƙida ake yi ba. Duk wani musulmi yana kishin annabi. In an taɓa annabi kuma dole ne ka ɗau mataki. Malamai ku fito ku yi magana, ba tsoron 'yan siyasa za ku yi ba, don duk ba Allah a zuciyarsu. Duk wanda za a taɓa annabi ka ji ya fito yana cewa ya ɗau doka a hannu bai kamata ba, wannan kafiri ne, shi ma ya kafirta. Don musulunci ya ce daidai da alinin botul ɗin cikin manzon Allah aka zaga a ɗau mataki. Kar ku manta fa sahabbai sun yi yaƙi domin kafa addinin nan ne. Yanzu ba sauran yaƙi, kare martaban annabi shine ya rage mana. Ba zai yiwu a taɓa annabi ka zo ka yi wani magana ba, kana neman matsayi ko kuma kana shugabantar musulunci ka ce wai an ɗauki doka a hannu. Malamai ku fito ku gaya musu duk lokacin. Malamai don haka ku fito ku gaya musu ba wani jiran doka da za a yi. Duk wanda ya taɓa annabi ko waye shi za a kashe shi. Kuma duk wani musulmi ya sani in an taɓa darajar annabi bai ɗau mataki a gurin ba, ya tanadi gurin zamansa a cikin jahannama. Don haka ba wani maganan jiran doka. Muna son kuɗinmu, muna son dukiyarmu da rayuwarmu, to annabi da ya fi mana su. Duk wanda aka masa sata yana iya kashe mutum, to an taba abin da ya fi kuɗi a gurinka, da haka dole ka ɗau mataki. Ku fito ku gaya musu ba wanda za mu saurarawa. Tun ba su neman matsayi da wanda suke kai, in ba su fito sun yi magana da ta dace ba, Allah ka gaggauta ɗaukan mataki akan su, ka tauye su, ka tarwatsa su, ka cire musu duk wani albarka a rayuwarsu. Shine abin da zan faɗa mana, ba wani sassaurawa, ba wani jinjin kirtawa.